wala mudiya na ganka da adda haka ban barau akwai wasu bishoyi da aka shuka a gefen hanya nan gure ku ina so in je sari kaman guda biyu ina so in ga horon fani shi yasa ka kalla na kawo ta kuda wajen ma da sani to bari in ga yama kaga wani adda taka me da ita gidanta me da ita me da ita gidanta abun da ke so da kai shine kaga wannan ka aje ta a gefe wannan an shuka bishoyin ne saboda hamada da girma gwamna ya kawo saboda a kauda hamada aka shirya su kai baka san cewa mai girma gwamna zai tafi bar mana duk aikata aikacen da ya jihar Gombe ba mai girma gwamna Inuwa Yahaya abin da yasa ya kawo wannan bishoyin ya shuka su saboda yana kishin jihar Gombe yana son jihar Gombe ta zama na ta zama ta fi kowace zama jihar Gombe ta zama goz green don haka shi yasa aka kawo wannan bishoyin aka kai lokacin da Dr. Ladi suka taro Alhaji Asuwaji Bola Ahmad Tinubu dan takarar shugaban kasa a jami'ar APC ya zo na zuwa ya ce I must say anyway this is the Gombe is good location of the this ground of the national ana da mutunci gaba haba biri yayi kamar mutum har yanzu kai baka dinga min hasada da cin dunduniya da kake yi mini bishiyan ka je ka sare bishiya wallahi kana bata kap gaje Dr. Lari ya sare bishiya wallahi kana bugu ne kap shekara goma zaka gidan yari kai ka sa amfani bishiya a cikin gari ne wato na fahimci kai bakin cikin ga da hasudan ka duk abin da yake bibiya na abin yana bata mu yanzu kai da Asuwaji da yazo auren dan gidan mai girma gwamna da yazo na cewa this is Gombe is good location is good go country is good kai bai burge ka ba to yanzu duk da ma jami'iyar mu da kai ba daya ba amma sai ka zo kana ta min wani dungu kana wani munafuci ni fa ban ce mai girma gwamnatin jiha bai aiki ba amma kuma siyasa sai da adawa ban mu hana ka adawa ba amma ba za ka zo mu kafa jihar Gombe mai girma gwamna Inuwa Yahaya zuwa tafiya zai ya bar mana jihar Gombe ya kawo mana cigaba a jihar Gombe ba za ka zo ka ce za ka sare bishiyan ubarka ba ka sare bishiyan ka gani in ba shi sai ya sa ƴan sanda sun kama ka an je an ajiye ka kai shekara goma akan sare bishiyan nan da kake gani gwamna zai tafiya bar mu da kai mu a jaya ma ku an muku magana ku dinga zuwa kuna mutane adawa mu ba mu hana ku adawa ba amma tun da ga kai shekara hudu mun je inda da saurako